بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم العربة sha tara ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 12 ga watan Mai miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin periodic tafsir juzu'i na biyu na Maulana Musa ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 172, muna cikin suratul Ma'ida. Za mu tashi aya ta 93. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعدي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. wannan aya kamar yadda muka fadi jiya wato ta sauka ne bayan saukar ayar innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To da aka saukar da wannan aya ana gaya muminai cewa giya da caca da gumaka da duba duka datti ne da kazanta daga miyagun ayyukan shaytan. To sai ba'ar muminai sai suka fashe da kuka suka ce ya rasulullahi akwai ƴan uwanmu da yawa ran da za a je yakin Uhud ma sai da suka sha giya.
sai da suka sha suka koshi sannan aka je yaki so da haka wasu ma an kashe su da giya a cikin su to ya rasulullahi ya za a yi kenan sahabbai da dama kila an ce akwai sayyidina Abubakar Siddiq a ciki Allah ya kara masa yadda yace ya rasulullahi fa kaifa bi ikwanina allazina matu wa hum yashrabuna al-khamr wa ya'kuluna al-maisir ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya za a yi da yan uwan mu yanzu akwai yan uwan mu dawane sun kware wurin shan giya ya rasulullahi sannan dawane sun kware a wurin caca gashi sun mutu ba a saukar da ayar haramci ba yanzu ya za a yi kenan to shine sai wannan aya sai ta sauka laysa 'alal ladzina amanu wa 'amilus salihati junahun babu laifi babu zunubi ballantana azaba ga waɗannan da suka yi imani bayan sun imani sannan suka yi aiki mai kyau hazihi kaga wannan aya nazalat ta sauka ne fa lamma qala al muslimuna lokacin da musulmi suke cewa ikwanuna matu yawma uhudin wa hum sharibul khamra yan uwanmu da dama sun yi shahada a uhudu a yakin uhudu kuma sun mutu suna shan giya ba a saukar da ayar haramci ba kuma ko da za a je yakin ma sai da suka sha suka koshi amma kashe su sun yi shahada da giyar a cikin tumbinsu walam ya'lamu bi tahrimiha ba su san haramcinta ba don ba a saukar ba na khafu an yajidu ithman fi zalik ya rasulullahi muna jin tsoro kada a kama su da zunubin shan giya da zunubin caca a kai ga kona su wannan abu yana ba mu tsoro ya ma'aikin Allah sallallahu alaika wa sallam fa nazal hazihi al-aya sai wannan aya sai ta sauka laysa 'alal ladzina amanu wa 'amilus salihati junahun fi ma ta'imu a bisa waɗannan da suka yi imani wa amirus salihati a cikin abin da suka ɗanɗana wato babu junahun babu zunubi ko laifi fi ma ta'imu a cikin abin da wato suka ɗanɗana akalu minal khamri wal maisiri qabla at-tahrimi wato babu laifi a cikin abin da suka sha na giya da kuma abin da suka ci na kuɗin caca qabla at-tahrimi kafin a haramta iza mattaqau amma da sharadi idan matukar sun tsoraci Allah wato iza mattaqau al-muharramat idan matukar sun tsoraci Allah tabaaraka ta'ala sun kiyayi abin da ya haramta wa amanu sannan suka yi imani wa amilus salihati sannan suka aikata kyawawan ayyuka bayan sun imani din sun yi ayyuka masu kyau sun mattaqau sannan suka ƙara tsoron Allah wa amanu suka ƙara yin imani sabatu ala taqwa wal iman wato suka tabbata akan taqwa da kuma imani sun mattaqau wa ahsanu sannan suka ƙara tsoron Allah suka yi ihsani wato kyautayi aiki mai kyau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ihsani kamar yadda Jibril ya tambaye shi menene musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabilan yace sadaqata mal iman menene imani al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi yace sadaqata yace menene ihsani yace masa al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu ihsani kyautayi shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka idan baka iya bauta masa kana ganin sa to ka bauta masa ka sani shi yana ganin ka ihsani ke wato wannan aya da aka karanto din nan yanzu iza mattaqau wa amanu wa amilus salihati summattaqau wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin wato wannan aya
tana mana nuni zuwa ga makamatu dini salas. Musani cewa makaman addini uku ne. Ka gani ko? Iza mattaqau na farko yani fi maqamul islam. Summa taqau wa amanu fi maqamul iman. Summa taqau wa asanu fi maqamul ihsan. Wato abinda ake so ka gane cewa addini yana da gidaje ne guda uku. Addini wani babban wato birni ne, yana da manya-manyan gidaje a cikin sa guda uku. Gida na farko sunansa maqamul islam, gida na biyu maqamul iman, gida na uku maqamul ihsan. Kowane daki daya a cikin gidajen addini yana da dakuna uku. Musulunci yana da dakuna uku. Daki na farko in ka shiga cikin maqamul islam zaka samu dakuna guda uku manya-manya. Daki na farko sunansa manzilut tauba, daki na biyu manzilul istiqama, daki na uku manzilut taqwa. Idan ka wuce ka je garin wato gidan imani zaka tadda shi ma yana da manya-manyan dakuna guda uku. Daki na farko ana kiransa manzilus sirku, daki na biyu ana kiransa manzilul ikhlas, daki na uku ana kiransa manzilul dumanina. Haka yake idan ka tafi gidan ihsani shi kuma zaka tadda yana da manya-manyan dakuna guda uku. Daki na farko ana kiransa manzilul muraqabati, daki na biyu manzilul mushahadati, daki na uku manzilul ma'rifati. Haka addinin mu yake. Idan ka taso a gidan talauci, idan dan masu kuɗi yana bada labari dole ka ƙaryata shi. Ka kwana da yunwa, ka tashi da yunwa. Saboda haka addini maqami uku yake da shi: al-islam wal-iman wal-ihsan. Kowane gida yana da dakuna. Dakunan musulunci at-taubatu wal-istiqamatu wat-taqwa. Dakunan imani as-sidqu wal-ikhlas wat-dumanina. Dakunan ihsani al-muraqabatu wal-mushahadatu wal-ma'rifatu. Yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce iza mattaqau fi maqamul islam wa amilus salihati summa taqau fi maqamul iman shine wa amanu, summa taqau fi maqamul ihsan shine wa ahsanu. Kaji ko? Summa taqau wa amilus salihati maqamul islam ne, summa taqau wa amanu maqamul iman ne, summa taqau wa ahsanu maqamul ihsan ne. Ka gani ko? Shine al-islam wal iman wal ihsan. Haka addinin musulunci yake. Wato musulunci yana da ilimi, imani yana da ilimi, ihsani yana da ilimi. Musulunci yana da malamai, imani yana da malamai, ihsani yana da malamai. Wato ma ilimin musulunci ana kiransa ash-shari'atu al-mutahharati, ash-shari'atu al-mutahharati. Ilimin imani ana kiransa at-tariqa, at-tariqatu. Ilimin ihsani ana kiransa al-haqiqatu. Wannan ash-shari'atu al-mutahhara wat-tariqatu al-munazzafa wal-haqiqatu al-mu'azzama. Malaman shari'a sunansu al-ulama'u, malaman tariqa sunansu al-hukama'u, malaman haqiqa sunansu al-kubara'u. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kasa abu. Ash-shari'atu ma'anan shi an ta'budallaha, wa tariqatu ma'anan shi an taqsudallaha, al-haqiqatu ma'anan shi an tashhadallaha. Shari'a ka bautawa Allah, tariqa ka nufi Allah, haqiqa ka shaida Allah. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. To haka al'amarin yake, haka kuma yake tafiya. Wanda bai da shari'a bai da dariqa, wanda bai da dariqa bai da haqiqa, wanda bai da haqiqa bai da Allah. Duk mutumin da bai da shari'a bai da dariqa. Misali wanda zai ce wai shi dariqa kawai, ba ruwansa da shari'a, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji,
ba zumunci ba sadaka ba ladabi ba karatun qur'ani a la dariqata lahu bai da dariqa bai da dariqa wanda kuma bai da dariqa shi kuma bai da hakika me dalili shari'a teku ne babba dariqa kwani ne jirgin ruwa hakika diamond ne dake kasan teku ah in ba ruwa me zai da kwalkwali in dai babu shari'a dariqa ba za ta yi amfani ba in dai babu shari'a to dariqa ba za ta yi amfani ba dan ba a yawo da kwalkwali akan tudu akan teku ake hawan kwalkwali so da ka ita dariqa tana yin amfani ne a wurin da shari'a take wurin da babu shari'a kwata kwata to babu dariqa kwata kwata sannan hakika diamond din kasan teku wanda ya hau kogin shari'a a cikin jirgin ruwan dariqa zai ninka ya cikin tekun hakika ya kwaso diamond wannan shine maganar kuro amma dona ba nan ba ka maka mani kawai haka yake bautan Allah a makamin shari'a ana kiransa al-ibada bautan Allah a makamin dariqa ana kiransa al-ubudiyya bautan Allah a makamin hakika ana kiransa al-ubuda abincin masu shari'a sunansa al-qishru dariqan abincin masu dariqa sunansa al-lubbu abincin masu hakika sunansa al-lubbul lubbi shine zaka ji Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa wala yakun qishru ad-din hazza muhibbina balil lubba lubbul lubbi ma hada adai ko balil lubbu lubbul lubbi ma hada adai sannan duk wanda yake kokari a cikin shari'a zai samu maqamin al-khidmatu duk wanda yake kokari a cikin dariqa zai samu maqamin al-qurbatu duk wanda ya himma yake kokari a hakika zai samu maqamin al-wuslatu al-khidmatu na masu kokari ne a shari'a al-qurbatu na masu kokari ne a dariqa al-wuslatu na masu kokari ne a hakika sannan wato sani a cikin shari'a sunansa al-ilmu sani a cikin dariqa sunansa an-nuru sani a cikin hakika sunansa as-sirru sannan biyayyar da ake a shari'a ana kiransa at-ta'dib at-ta'dib sannan biyayya a cikin dariqa ana kiransa at-tahzib sannan biyayya a cikin hakika at-taqrib at-taqrib at-ta'dibu wat-tahzibu wat-taqribu ash-shari'atu wad-dariqatu wal-haqiqatu shari'a ne amfaninta shari'a duk inda tazo sai ta rahi wurin idan shari'a ta shigo cikin dajin musulunci ta iske mutane sun zama dabbobi suna bautawa rana wadan suna bautawa wata wadan suna bautawa taurari wadan suna bautawa ruwa wadan suna bautawa wuta wadan suna bautawa duwatsu wadan suna bautawa itatuwa wadan suna bautawa gumaka to sai ta mai da su mutane shine shari'a ka'idar shari'a in tazo ta ga mutane sun koma bautar dabbobi to sun zama dabbobi sun koma bautar gumaka to sun zama dabbobi kenan sai ta kokari sai ta mai da su cikakkun mutane sai Allah ya girmama su wal karkar ramna bani adama shine shari'a duk inda tazo shi yasa duk mutum da kaje ya ce maka ba ruwansa da shari'a shari'a hijabi ce kaza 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 yana zagin shari'a to in Allah ya da zaka ga dabi'unsa irin na dabbobi zaka ga bai da aiki sai dai ci da sha da jima'i da bacci wannan shine ibadar shi duk yare yaran nan da kake gani masu kumbura baki masu hura hanci masu takama har ma su nuna maka sun fi ka dariqar in ka kalle su da kyau ba za ka ƙara damuwa akan su balle idan ka yi ja ai dabbobi ne kawai ya dabba za ta baka ka batta kawai in lokacin yanka yayi ta sha yanka shikenan kurum tura mata dusa ka kyale ta te tawargi idan lokacin yanka yayi ta sha yanka saudaka duk wanda ya ce maka ba ruwansa da shari'a ka kalle shi da kyau ci da sha sai bacci sai jima'i kuro saudaka ita shari'a in ta zo tana mai da dabbobi su zama mutane amma ita dariqa babu abun da ya dame ta da dabbobi shari'a ita ke neman dabbobi a cikin dajin musulunci
amma ita dariqa babu ruwanta da dabbobi. Idan ta shigo cikin dajin imani mutane take nema, in ta same su sai ta maida su mala'iku. Yadda shari'a za ta maida dabbobi mutane su daina bautar gunki su koma bautar Allah su zama mutane, to haka dariqa in ta zo sai ta maida wato mutane mala'iku su daina bautar san zuciya su bauta Allah tabaraka wa ta'ala shi kai. Shari'a tana koya mutane ibada, dariqa tana koya mutane ikhlasi. Ita shari'a in ta zo wa'azinta, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, dariqa wa'azinta wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, shine wa'azin dariqa. Saboda haka ita dariqa idan ta zo dajin imani tana neman mutane ne ta maida su mala'iku su ta zikiri ba kakkautawa, su ta salati suna istighfari suna tsarkake zatin Allah ala dawami safa da yamma. Ita kuwa hakika idan ta zo ta shigo cikin dajin ihsani ba ruwanta da dabbobi, ba ruwanta da mutane, ita mala'iku take nema ta maida su rabbaniyun kawai. Ita shari'a tana neman dabba ta maida shi insani, ita dariqa tana neman mutum ta maida shi malakani, ita kuma hakika tana neman mala'ika ta maida shi rabbani. Kine sai kaji ana alqutubur rabbani, wanda bai sani bai dauka wani abu ne daban. Alqutubur rabbani ginshiki na Ubangiji, wanda duk wanda ya shigo inuwarsa to in an ganshi sai an tuna Allah. In ka zance mutum rabbani kaman wanda ba sa dariqa ko kuma wanda suke wato suna da wani abu a zuciya, in sun ji an ce sai su dauka an maida wannan mutumin Allah ne, ba an maida shi Allah ne, a'a wato shine mutumin da an ganshi za a tuna Allah. Wali tsantsa, an tambaye annabi su wane ne waliyai, ana jira a ji ya ce masu kwana sallah, masu wuni azumi, masu qiyamul layl raka'a dubu, masu sauki alqur'ani a raka'a biyu, raka'a farko 30, raka'a ta biyu 30, sai ya ce humul lazina idza ru'u zikrallah, sune waɗanda idan an gansu ake tuna Allah. Sima humu fi wujuhihim kuzo kujiya, saboda haka waɗannan sune ayyukan wato shari'a da dariqa da hakika. Wato ita shari'a ana yin ta ne, ana aikata ta ne wato li islahis zawahir. A shari'atu mun ta tambaye ka me amfanin shari'a, kace amfanin ta li islahis zawahir, domin gyara zahirin gabbai. Kar ido ya kalli haramun, kar kunne ya ji haramun, kar hanci ya shaki haramun, kada haramun ya shiga baki, kada hannu ya taba haramun, kada kafa ta je inda haramun yake, kada farji ya shiga haramun. Wannan shine amfanin shari'a, wannan shine amfanin shari'a. Sabani yadda mutane suke, mutane suna zaton tarin ilimi ne, mutun zai haddace ilimai dewa sai ya dauka wani ginshiki ne shi a shari'a, ba san holo ko bane, karatun ya iya, ayyukan babu su, bakinsa bai da aiki sai gulma, idansa bai da aiki sai gane-gane, kunnuwansa ba su da aiki sai jiye-jiyen annamimanci, hannunsa bai da aiki sai taɓa-taɓe, ƙafafuwansa bai da aiki sai wato yawace-yawace, zakaransa bai da aiki sai shige-shige. To wannan ba za a kira shi wai wani malamin sunna ko malamin shari'a ba, a sam-sam-sam in an yi haka an yi kuskure, an yi kuskure. Sai a ce mai shafa labari shuni, sunansa kenan, mai shafa labari shuni, dan babu aikin. Ita shari'a tana hana gabbai waɗannan miyagun ayyuka, shi kuma ya ƙware wurin wato ayyukan, amma kuma ya iya bada labari. Saboda haka da yawan an ga mutum mai ilimi sai a ɗauka wani abu ne, in babu waɗannan sifofin da muka ambata holo ko ne kurum. Ita kuma dariqa in an tambaye ka menene amfaninta, ka ce li islahid bama'ir, domin gyaran zuciya, domin gyaran zuciya. Dan kaga mutum da katon carbi ko da rawani ko da alkyabba, ko kuma ka ganshi ana zikiri yana jazaba,
duka wannan bai gwada maka cewa wai shi wani mukaddami ne a dariƙa ko shi wani jagora bane a sai idan kaga baya girman kai baya hasada baya keta baya kinibibi baya munafinci baya jin dadi idan ya ga wani a cikin kunci ko ya shiga cikin bala'i to wannan shi ake kira mukaddami a cikin dariƙa amma ba wai dan kaga ya rike katan carbi ba ko yayi babban rawani ko ya sa alkebba ko ya fito daga babban gida ko kuma ya iya da'awa kullun kuka zauna zai ce ma ya ga annabi jiya ko da kun zauna ya ce masa maka ai shekaran je yayi uya da jibrilu irin wannan surutan zantuttuka ne duk ka bar su kawai wadda awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiyau saboda haka wannan shine amfanin dariga ita kuma hakika menene amfanin ta idan an tambaye ka menene amfanin hakika kace ita hakika ana yin ta ne li islahi sarair domin gyaran ruhi gyaran ruhi ka daina neman aljanna ka daina tsoron wuta ka daina neman makami ka daina neman kafwani ka daina ganin kanka ka daina nema sai ka zama kudubi ko sai ka zama fardi ko gausi ko jami'i da an zo an zauna ce a dai ci gaba da kokari a lokacin namu ya kusa a ci gaba da kokari eh lokacin namu ya kusa wai wani ne aka zo aka ce masa wani yana da awar gausiya almajiran wani suna cewa shi gausi ne shi da rubu da su kai mutane wawaye kawai ba san komai ba sai da'awa sai kaza sai kaza sai yayi bakon wani wali kawai sai magana ta ciyo sai sake dauko magana mutane ba su da hankali kowa ya ce shi gausi kowa ya ce shi kaza kowa kaza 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 shi kuma walin yana duki yana ta jajayen carbi sai ya dago sai ya ce akarma kallah ai kar ku damu rashin sani ne inda sun san kuma waye zai wani da'awa sai ce to ka gani fa to ka gani fa to ka gani fa wai inda an san su da ba ai wani da'awa ba ashe shi yake bukatar gausiyar duk wannan wa'azin da yake da wani fadan banza ya ƙarya yake shi yake nema to ka gani ko saboda haka idan kana so ka ga dan hakika shine wanda bai gallan wani matsayi a kansa dukkan matsayi da darajoji da martabobi sun tashi sun koma wurin mahaliccin su to menene shari'a shuhudu ma minka ila Allah shine shari'a shi yasa kullun musulmi kullun gani yake yana yi wa Allah aiki kullun yana gani yana yi wa Allah aiki in ya mutu za a biya shi eh kullun shi yana yi wa Allah aiki in ya mutu za a biya shi watakila ma an abin nan din zai iya tambaya ce ya ubangiji bamu ga kaza ba aiki da muka yi na rana kaza ba a biya mu ba eh kwarai kuwa zai iya yin wannan saboda me makamu ne na shuhudu ma minka ila Allah amma dariqa makami ne na shuhudu ma minallahi ilaika shi in mutun zikiri ya ratsa shi a dariqa to ba zai kare wa Allah gori ba ba zai kare ne a shi gani yake ma duk abin da ya samu ai daga Allah ne zuwa gare shi shi musulmi gani yake ayyukan da yake daga shi ne zuwa ga Allah shi kuma aikin mai dariqa daga Allah ne zuwa gare shi saboda haka kullun makamin godiya yake to shi ko ne hakika makamin sa shine shuhudu ma minallahi ilallahi shi gani yake duk abin da ya taho daga Allah ya taho kuma zuwa ga Allah yake karewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaji ko shari'a matsayi ne na ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i mabtarabtuhu alayhi maqamin shari'a kenan ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in bawa na bai kusance da wani abu ba ahabbu ilayya ahabba ilayya mafi soyuwa gare ni min ada'in maftaratu alayhi daga ibada abinda na farlanta shi a kansa wannan shi ake cewa shari'a dariqa kuma makami ne na la yazalu abdi ko ma zala abdi yataqarrabu ilayhi bin nawafil hatta uhibbahu bawa na bai gushi ba yana kusanta ta da nafulfuli na alkhairi har sai na so shi hakika kuwa makami ne na fa iza ahabbtuhu kuntuhu idan na so shi sai in zama shi wato a sai in zama sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in ista'aza bi law wala in ista'azani la uizannahu wala in sa'alani la udiyannahu to maqamul haqiqa ke saboda ka duk wanda ya tambaye ka menene shari'a kace anta abudallah
wanda ya tambaye ka me dariqa kace an tasdallah menene haqiqa kace an tashhadallah to menene rabon annaba a ciki sallallahu alaihi wasallam kace ash-shari'atu aqwalu rasulillah maganganun manzo Allah ne shari'a dariqa fa kace af'alu rasulillah ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam istighfari yawan zikiri yawan ibada yawan zikiri menene haqiqa kace ahwaluhu sallallahu alaihi wasallam halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ji baya gani sai Allah tabaaraka wa ta'ala sannan wato shari'a ma'anan shi at-takhalli anil aghyar at-takhalli anil aghyar shine shari'a ma'anan dariqa at-tahalli bi sifatin nabiyil mukhtar shine dariqa ma'anan haqiqa at-tajalli bayne dai malikil ghaffar wannan shi ake cewa a haqiqa ilimin masu shari'a sunansa ilmul yaqini ilimin masu dariqa sunansa ainul yaqini ilimin masu haqiqa sunansa haqqul yaqini abincin masu shari'a alqishru abincin masu dariqa allubbu abincin masu haqiqa lubbul lubbi jama'ar cikin shari'a sunansu al'ammatu jama'ar cikin dariqa sunansu al-khassatu jama'ar cikin haqiqa sunansu al-khassatul khassati al-ammatu wal-khassatu wal-khassatul khassati to haka al'amarin yake shi yasa Allah tabaaraka ta'ala ya raba waɗannan wato makamai a cikin wannan aya iza mattaqawwa amanu wa amilus salihati shari'a kenan summattaqawwa amanu summattaqawwa asanu haqiqa kenan wato na farko su ji tsoran Allah idan matakar sun ji tsoran Allah ko kuma idan matakar sun saka tsoran Allah tsakanin su da zuciyarsu mai sa saban Allah shine iza mattaqawwa wa amanu wa amilus salihati idan sun dauki tsoran Allah sun saka tsakanin su da zuciyarsu summattaqawwa amanu na biyu idan har sun dauki tsoran Allah sun saka tsakanin su da halittan Allah ba za su cuci kowa ba ba za su zagi kowa ba ba za su taba haƙin kowa ba sun dauki tsoran Allah sun saka a tsakanin mu'amalar su da halitta summattaqawwa asanu idan suka dauki tsoran Allah suka sa tsakanin su da Allah suna mu'amala da Allah da tsoran sa wato al-ittiqa'u na farko ana kiransa al-ittiqa'u bi talaqqi amrullahi bil qabul wat tasdiq al-ittiqa'u na biyu tsoran Allah na biyu wato shine al-ittiqa'u bis sabati ala tasdiqi wa tarku at-tabdil wat taghyir tsoran Allah na uku al-ittiqa'u bil ihsani wat taqarrub bi nawafil khairi ko nawafil khairati shine san wallahu yuhibbul muhtadalla ba'd al-jahalati wani daga cikin ma'abota jahilci yana kafa hujja da dalili bi hadhihi al-ayati wato da wannan aya da muka karanta ala tahlil al-khamri abu sahalata giya wani jahili inji Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yace yana kafa hujja da wannan aya abu sa cewa giya halalci yana kafa hujja da wannan in aka kalli ayar da kyau ai laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fima da'imu iza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati summattaqaw wa amanu summattaqaw wa asanu saboda ka babu wani matsala babu wani laifi babu wani zunubi ga mumini mai kyakkyawan aiki mai tsoron Allah islaman wa imanan wa ihsanan dan ya dandana giya wai hujja suke sai kuwa shewa yace wannan jahilci ne wannan jahilci ne wai in dai mutun yayi imani da Allah ya ji tsoron Allah islaman wa imanan wa ihsanan kuma yayi aiki mai kyau to dan ya dan zuka babu komai dan ya dan zuka kenan ba komai wannan ƙarya ne walam yaqbalu su bu su karba annaha cewa wannan aya nazalat fil ladzina matu li ityanil ayati wato ba su yadda wannan aya ta sauka ne a cikin waɗanda suka yi imani suka yi shahada a wurin yaƙi kafin zuwar ayar ba bi'iza lil mustaqbali walakin dallu ba su lura
cewa ai Allah ya sa iza a ciki iza mattaqau iza mattaqau laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma da'imu iza mattaqau saboda haka walakin dallu li ityanil ayati bi iza lil mustaqbali ya kawo iza saboda abin da zai zo gaba walakin dallu saboda haka wadanda suke fadin wannan magana sun baci laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma da'imu laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma da'imu babu laifi babu zunubi ballantana azaba ta biyo baya bisa wadannan jama'ar da suka yi imani suka yi aiki mai kyau cikin abin da suka dandana na daga giya ai akalu suka ci na kudin caca ko suka dandana suka sha na giya wattamuna dandano anan ashurbu sha ake nufi idan mattaqau idan matakar sun imani ai sun tsoraci Allah a maqamin musulunci wa amanu kuma sun yi imani wa amilus salihati kuma sun yi aiki mai kyau suna sallah suna azumi suna zakka suna haji suna ayyukan musulunci sun mattaqau sannan kuma suka ƙara yin imani sannan suka tsoraci Allah a maqamin imani wa amanu kuma suka yi imani suna yin aikin lazimi waziba zikirin juma'a da sauransu sun mattaqau wa ahsanu sannan suka tsoraci Allah a maqamin ihsani suka yi kyautai suka yi azkaru suka yi usuli a ciki nazalat wannan aya ta sauka ne fifi ataini a cikin wadansu jama'u guda biyu ba'dhum matu wadansu daga ciki sun rasu sun mutu wa ba'dhum wadansu kuma gabu su ba sa nan ne aka saukar da ayar wadansu daga cikin mu'minai sun rasu a Uhudu sun yi shahada irin su Hamza Allah ya kara masa yadda wadansu kuma basu rasu ba da ransu suna nan sanda ake saukar da ayar ma suna tsakiyar shangiya amma ba sa wurin da aka saukar da ayar gabu su ba sa nan a wurin waqtan nuzulil aya a lokacin da ayar take sauka qabla an tablughuhum ayatat tahrimi kafin wannan aya ta haramcin giya ta sauka wato ta iso inda suke idza kanu yattaquna idan ya kasance suna masu taka tsantsan suna tsoron Allah kullama haramallahu suna taka tsantsan daga barin aikata abinda Allah ya haramta wayamtasiluna amrallahi suna sadar da umurnin Allah a shari'a falaysa alaihim junahun to babu zunubi ko laifi a kansu fima sharibu a cikin giyar da suka sha hatta tablughuhul aya hasi hukuncin aya ta kawo kansu waddin ala salasati arkan shi yace addini yana kan rukunne ne guda uku al-islamu wal-imanu wal-ihsanu akwai musulunci akwai imani akwai ihsani karrara taqwa salasa marratin Allah ta'ala ya maimaita taqwa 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 haso uku summa taqau sannan suka yi taqwa fi maqamil islam a maqamin musulunci wa amanu sannan suka yi imani suka yi aiki na sallah azumi zakka hajji da sauransu summa taqau sannan suka ƙara yin tarqi suka tsoraci Allah fi maqamil iman a maqamin imani wa asanu sannan suka yi kyautai al ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu wallahu shi Allah yuhibbul muhsinina yana san masu kyautai wato masu ihsani Allah tabaraka wa ta'ala yana san masu ihsani al insanu shi mutum la budda babu makawa gare shi an yuslima wa yu'mina wa yuhsina dole mutum ya sallama wa Allah yayi imani da Allah sannan ya dinga shahudin zatin Allah al islam musulunci wal iman imani wal ihsan da ihsani wal ihsanu shi wannan ihsani dinnan na karshe wal gaitu shine geji fassarahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan maqami al-ihsan ya fassara shi wato anta abudallah fassarahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bima la mazida alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan maqami da abinda ba wani malami da zai iya yin kari akai menene abinda annabi yace anta abudallah ka annaka tarahu ihsani shine ka bauta Allah kamar kana ganin sa fa in lam takun tarahu idan baka zama kana ganin sa ba fa innahu yaraka to ka sani shi yana ganin ka
wallahu shi Allah yuhibbul muhsinina yana san masu ihsani qatul masafata Allah ya yanke nisan zangon tafiya wallahu yuhibbul muhsinin an yanke nisan zangon tafiya ana ya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakumu Allahu bi shay'in minas saydi tanaluhu aydiyakum wa rimahukum لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَيَبْلُوَنَّكُمُ اللَّهُ بِشَيْءٍ مِنَ الصَّيْدِ تَنَالُهُ أَيْدِيكُمْ وَرِمَاحُكُمْ لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ wannan aya ta sauka ne ranar Hudaybiya. Allah tabaraka taala ya jarabci sahabbai, yi musu wani irin jarabawa da bayyanar bari da kayayyaki, wato dabbobin daji na farauta, sai ga su a fili sun bayyana waɗanda ake neman su a kama ba a samu, yanzu kuma da aka haramta a kama sai ga su a fili. Allah ya jarabci sahabbai har sai da takai ma namun daji suna zuwa har dakunan su. Tsokanin fada tunda an ce kar a kama su, suna zuwa har dakin su inda suke, inda suka kafa tantuna, sai kaga barewa ta zo, gada ta zo, ga zomaye suna ta harkokin su, ta yadda in mutum ya ga dama ma da hannu zai iya kamawa, in kuma ya ga dama zai iya daukan mashi kawai ya soke, kawai ya janyo abin shi duk zai iya. To amma a lokacin da dabbobin suke musu wannan, sun riga sun yi harama, sun daura harami. Kuma dabbobin daji, wato namun daji, su ne abincin Larabawa, dan Larabawa mafi yawancinsu abincinsu kayan farauta ne, da shi suke yin aiki. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala sai ya jarabce su, ya hana su su kama namun daji a lokacin wato harama, lokacin da musulmi ya daura harami, wato zai aikin hajji, to ba zai kashe abun farauta ba, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabci banu Isra'ila, ya hana su kamun kifi ranan Asabar, yawma sabtihim shurra'an wa yawma la yasbituna la tatihim. To sai abun mamaki, ran da aka ce su fita su yi farautar kifi, sai ka nemi kifi kwaya ɗaya babu, amma ran da aka ce kar alfarautan, sai ka gansu kawai suna ta yawo a ruwa. To abin da ya faru da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, amma sai sahabbai su sai suka bi umurni, su kuwa Yahudawa suka ce sam, sai sun kama kifi, suka fito kawai ranar Asabar suka kama kifaye. To su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ci jarabawa, ba su yi haka ba. To a ƙarƙashin wannan ayan ma, muridi, duk muridin da yake nufin Allah, har ya tashi ya je wurin wani shehi ya kulla alƙawari tsakaninsa da shi na cewa zai nufi Allah, shehin nan ya ba shi sharuɗa cewa idan ka shiga haramin bin Allah, to ba gudu ba ja da baya, ba a farautar kayan dajin san zuciya. Za ka kula da sallah a kan lokaci, za ka girmama iyaye, za ka bar lalata ko sigari ba a zuƙa, balle wuyi, balle giya, balle kokain, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, bawa ya kulla wannan alƙawari na sayri ya zuwa ga haramin misali a hannun shehunnan kamala. To daga wannan lokacin da ya yi wannan harama na cewa zai tafi Ka'batul Wisal, duk kayan sha'awa zai dinga bin shi, saboda ya farauce shi, shikenan aikinsa ya lalace. Daga lokacin da muridi ya yi wannan niyya, ya kulla wannan alƙawari, ya daura harami, to shikenan sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya fara jarabarsa da dabbobin dajin sha'awa, sai su rika taso masa. Wannan dabbobi za su rika taso masa ta ɓangarori daban-daban, sha'awa kala-kala-kala-kala za su rika zuwa masa. Abin da ya sa Allah yake wannan, don a gane waye mai gaskiya, waye mai ƙarya. To idan ya kama kansa bai farauci ko ɗaya ba,
ya kawar da kai sai ya shiga cikin halar ubangiji sai kaji ana cewa da shi ahlan bika marhaban bika wa ahlan marhaban bika wa ahlan ya shiga kin Allah tabaaraka ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu ya ku dan daukai imani la yabluwannakumullahu wallahi Allah ubangiji zai jarabce ku bi shay'in da haduwa da wani abu minas saidi daga wato abun farauta tanaluhu aidikum wanda hannayenku zasu iya kamawa wani ma hukum ma sunku kuma zasu iya sokewa lamma bayyana lokacin da Allah tabaaraka ta'ala yayi bayanin ma ahalla abin da ya halatta wa ma harrama da abin da ya haramta ata bi nau'in khassin sai yazo da wani irin wato nau'i kuma ke bantacci wa huwa saidu shine farauta tunda ya faɗa abin da ya halatta ya faɗa abin da ya haramta ya faɗi giya bata cikin abin da ya halatta giya haramun ne sai kuma anan sai kawo kuma dabbobin daji da ake farautar su yayin wato aikin haji wa huwa saidu shine wato abin farauta wa huwa saidu shine abin farauta fi haqqil muhrimi a haqqin wanda ya harama aw fil harami ko kuma a cikin haramin makka ya ayyuhallazina amanu ya ku dan daukai imani la yabluwannakumullahu wallahi allah ta'ala zai jarabce ku la yaktabirannakum wallahi zai gwada ku bi shay'in da haduwa da wani abu yursiluhu lakum wanda zai aiko shi zuwa gare ku da gangan ya gwada ku ya ga waye mai gaskiya waye mai ƙarya minas saidi daga abun farauta tanaluhu aita tanawaluhu aidikum wanda hannayen ku kun mika za su iya kama za ka ga bariwa ga ta kusa kusa kai za ka iya cafka kafar ta kai za ka ga gada ga ta kusa kusa ga zo mu kana iya kama kullun shi sai Allah ya turo su dan su zo suna shawagi a inda kuke ya ga wane ne mai gaskiya wane ne mai ƙarya wari ma hukum ma sun ku kuma za su iya soke alkibaru minhu wato manyan dabbobi daga cikin waɗanda ba za a iya kama su da hannu ba wa kana zalika bil hudaybiya wannan ya faru ne ranar hudaybiya sulhul hudaybiya wa hum muhimuna wato a sahabbai sun riga sun yi harama sun daura harami fa kanatul wahshu sai ya zama dabbobin daji wa dairu da tsuntsaye takshahum sun lillibe su sun sassako fili halim suna shigowa hadda kuna har cikin tantunan su li alama Allahu Allah yayi haka ne dan ya san ilmi zuhurin ilimi wanda ke karara bayyanannen ilimi man ya khafu wane ne yake tsoron sa bil gaibi ai gaiban afake lan yarahu wanda baya gani ya san ba a ganin sa amma wato kuma yaji tsoron Allah fayashtanibu saidu sai ya kiyayi dabbobin daji waɗanda ake farautar su famani ita da ba da zalika duk wanda ya shishigi bayan wannan aya ta sauka annahi wanda take yin hani ano daga barin yin farauta fasta da hu sai ifarauci dabbar daji falahu azabun alimun to azaba mai radadi za ta tabbata a kansa ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu la taqtulu الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام يا ايها الذين امنوا لا تقتلوا الصيد وانتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبه او كفاره طعام مساكين او عدل ذلك صياما ليذوق وبال امري عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام الله تبارك وتعالى ينا غيا منا
a cikin wannan aya yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wadanda kuka yi imani la taqtulus sayda kada wato ku kasance kada ku kuskura ku kashe wato naman farauta wa antum hurum amma tikar wato kun daura harami la taqtulus sayda kada ku yarda ku kashe abun farauta wa antum hurumun ala hali kun riga kun daura harami murimuna kun riga kun yi harama bi hajjin da niyyar aikin hajji au umratin ko kuma niyyar umra wa man qatalahu wanda ko bai ji ba ya kashe wata dabba minkum daga cikin ku muta'ammidan da gangan to fa jazaa'un misli ma qatala minan na'am sakamakon abinda zai biya shine zai biya daga dabbobin gida fa alaihi jazaa'u misli ma qatala minan na'am shine abinda zai biya wato idan ya kashe misali ya kashe zumu to sai a duba dabbar da ta daidai da ita a cikin dabbobin gida idan ya kashe barewa sai a duba dabbar da ta daidai take kama da ita a dabbobin gida idan ya kashe gada sai a duba dabbar da take daidai da ita a cikin dabbobin gida idan ya kashe bauna sai a duba dabbar da take daidai da ita a cikin wa dabbobin gida sai a lissafa a ga in barewa ya kashe sai a ce to akuya nawa ce kudinta kaza ce to sai ya bada wannan fa alaihi jazaa'u misli ma qatala minan nam to sakamakon sa shine ya biya kwatankwacin abinda zai biya wa kwatankwacin wato kudin dabbobin gida shibihi makamancin sa fil khilqati a wurin halitta ko wace dabba ya kashe a daji a duba wacce ce take kama da ita a cikin dabbobin gida ya hukumu bihi zawa adlin minkum sannan ba wai shine zai wuce kansa hukunci shi da kansa ba a zuwa zai yi ya samu mutum biyu adalai muminai ya gaya musu susi masa hukunci shine ya hukumu bihi bil masalir rajulani wato a ba shi zai wuce kansa hukunci da kansa ba a mutane ne guda biyu irin sa muminai za su yi masa hukunci da abin da ya aikata zawa adlin amma a samu abota adalci minkum daga cikin ku lahuma fitnatun wadanda suke da hankali da kaifin basira yumayizani biha wanda za su iya bambancewa da wannan kaifin basira ashbahal ashiya'i bihi wato makamantan abubuwa da wannan hankali nasu za su gane me yake kama da zumu me yake kama da barewa me yake kama da gada me yake kama da bauna me yake kama da jakin daji a cikin gida wa kada haka ibn abbas wa umara wa ali fi na'amati hakika sayyidina abdullahi dan abbas da sayyidina umaru da sayyidina ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina wato sun taba yin hukunci fi na'amati a cikin sha'anin jimuna bibadanatin da raquma wanda ya kashe jimuna to raquma zai bayar kaga kenan wanda ya kashe bauna saniya zai bayar wanda ya kashe barewa shi kuma sai ya bada akuya kenan wa ibn abbas wa abu ubaida fi baqar alwahsh wa himarihi bi baqaratin da abdullahi dan abbas da abu ubaida Allah ya kara musu yadda fi baqaril wahshi sun yi hukunci a cikin wanda ya kashe sanuwar daji wato bauna wani mari da kuma jakin daji bi baqaratin ya bada saniya wabni umara abdullahi dan umar Allah ya kara mar yadda wabni awbin da abdurrahman dan awhu fi zabi sun yi hukunci akan wanda ya kashe barewa bishatin ya bada akuya wa hakama biha ibn abbas Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mar yadda yayi hukunci da ita wa Umara da Sayyidina Umaru wa gairihima da wani su fil hamani a cikin kurciya ko tantabara ko li'annahu yushbihuha fil ibbi wato yana kama da ita wato a wurin sharruwa
hadin wannan abu da za a bayar wanda aka kashe din nan. Misali mutum ne yana tafi zai je haji kawai sai ya farauci barewa kuma bai sani ba, sai aka ce mai ai bai halatta ba, sai ce to yanzu yana, aka ce sai ka bada akuya, to dole ne a siyo akuya kuma ba a wurin za a yanka ba, zai kora akuyan nan ne a tafi da ita. Idan kuma yanzu tunda halin babu halin ai tafiya ya riga ya kashi ne, to sai a dauka ko a mota ko a cikin wani abu sai an kai ta harami, anan za a yanka ta, ba wai a dajin za a yanka ba. Shine ma'anan hadiyan baligal ka'abati, a kora wannan dabba jaza'an sakamakon an kashe dabbar daji baligal ka'abati har ta isa cikin haramin Makka, yablugu bil harama, ya isar da ita cikin haramin Makka, fayazbahu fi, a cikin haramin zai yanka, wai ta saddaku bi, sannan ya sarka da shi ala masakinihi, a bisa miskinan da ke cikin harami. Wala yajuzu bi halatta ba an yasbaha haisu kana, ya yanka wannan dabba a inda ya kasance yayi wannan kisa ko kuma a inda ya ga dama. Au kafaratu da'ani masakina, idan ba a samu wato ba a samu kwatankwacin wannan dabba da ya kashe ba, to shikenan kafararsa shine ciyar da miskinai, au alaihi kafaratu da'ani masakina, idan ba a samu dabbar da za a yanka din ba, ya kashe barewa ba a samu akuya ba, ya kashe bauna ba a samu saniya ba, ya kashe jimina ba a samu raƙuma ba, to ko kuma ya kashe din kuma an samu gasu amma bai da kuɗin da zai siya, to kafararsa shine yayi azumi, kafararsa shine ya ciyar da miskinai, ida'amu masakina, ya ciyar da miskinai, min galibi kutil baladi, daga mafi rinjayen abincin garin, ma yusawi qimatal jaza'i, abinda zai daidai da sakamakon jaza'in da yayi, jaza'insa, li kulli miskinin muddun, wato misali an nemi dabbar ya kashe barewa kidan sai a lissafi kudin akuya nawa ne kaza ne, sai a kawo kudin sai a siyi hatsi sai ciyar da miskinai da wannan kudin wannan hatsi, to amma ya za a yi wurin basu, shine ce li kulli miskinin muddun, idan aka sai buhu da wannan kudi ko buhun muna da wannan kudi, to kowane miskini a ɗibi mudu ɗaya a auna mishi, kowane miskini a ɗibi mudu ɗaya, ba wai za a ba mutum ɗaya ba. Au adlu zalika siyaman, ko kuwa wato an nemi dabbar da za a yanka a matsayin waccan dabbar daji da ya kashe ba a samu ba, ko kuma bai da kudin, sai aka nemi ya ciyar da miskinai, bai da ƙarfin da zai iya ciyar da su da kudin wannan kwatankwacin dabba da ya kashe, to abin da ya dace shine sai ya azumi, shine ma'anan au adlu zalika siyaman, adadin yawan mudun da za a bawa waɗannan talakawa shine adadin azumin da zai yi. Ya kai mudu 100 ba azumi 100 zai yi, kwarai kuwa. Au yu'addu li kulli muddun yasumu lahu yawman, ko kuma a kirga kowane mudu da yayi azumin kwana ɗaya, fa in waqa kasrun, amma milan cikakke zai li yazuqa wabala amrihi, amrihi wato abin da yayi sikila jaza'i, ya ji nauyin hukuncin sakamakonsa, jaza'a amrihi wato sakamakon aikinsa, allazi fa'alahu, wanda ya aikata shi, afallahu amma salafa, waɗanda suka yi irin wannan kafin a saukar da wannan aya Allah ya yafe musu abin da ya gabata, min qatlis saidi, daga kashe dabbar daji wato dabbar farauta, qabla tahrimihi, kafin haramta shi, wa man ada, amma wanda ya sake kashe dabbar farauta a cikin harami ko ko ya daura harami, fa yantaqimullahu minhu, to Allah tabaraka ta'ala zai azabtar da shi, wallahu shi ko Allah azizun, mabwayi ne, galibun ala amrihi, marin jayi akan lamarinsa, zuntiqani wato ma'abocin iya kamu na azaba, mimman asahu, ga wanda ya saba masa, ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kum mugisan lana ya wahidul ahadu ya barru ya witru ya ainul muradi ajal
ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaidan wa farij karbahu abadan ya man la shabi'a lahu haqqan wala yiddu anta al-giyasu li kulli kha'ifin wajalin ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu farij li ummati khayral khalqi gammahum wala inaduhu nasabun wala hasadu bil mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina muhammadun tahirul ansabi ya hamadu salli wa sallim ala khayril wara judadan muhammadin ali asabi sanadu allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.